Tambarin Arewa lamari mai cike da sirrin da ya daɗe yana ɓuya. A yau za mu binciki wannan alama da ake ganin tana nuni da haɗin kai. Amma wai shin tarihinsa ya kasance abin da ake gaya mana ne kawai? Muna iya ganin wannan alama a tambarin jihar Kaduna, jihar Kwara, jihar Zamfara da ma wurare da dama a Arewa. Zanen da ya samu asali tun sama da shekaru 2000 da suka shuɗe. Masana tarihi da dama na alakanta shi da Yahudawa. Dagin Arewa me yake alamta? Menene cikakken asalinsa? Menene muhimmancinsa? Da kuma dalilan da suka saka ya shahara haka. Dagin Arewa alamar siyasa ce da Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello ya ɗauka a shekarun 1950 da nuna haɗin kan Arewa. Wannan alama ta kasance mai ɗaukar hankali, wadda ake amfani da ita wajen yaƙar barazanar tasirin kudu akan mulkar haɗaɗɗiyar Najeriya. Amma shin wannan ita ce gaskiyar asalinsa? Amma kuma gashi a wata fada a Nijar. To me kai shi Nijar? Ko akwai wani abin da ke boye game da wannan alama? Wa ya kirkire ta kuma menene ma'anarta? A yau, dagin Arewa ya zama tamkar tambarin Arewa ne. Ana lika shi a kayan ado, tufafi da kuma tambarin hukumomi. Kai har ma da zayyana shi a fadoji. Amma wannan alamar sananniya tana da wata ma'ana ta musamman ne da bamu sani ba. Me yasa 'yan Arewa suka karɓi alamar hannu biyu? A cewar Ibrahim Waziri, wannan alama tana da alaƙa da Kiristanci. An ce sarkin Gobir mai sakandami Kirista ne, kuma yana yawan rataye gicciye a wuyansa. Shi ne ma ake ce masa mai sakandami. Amma shin wannan ne tushen dagin Arewa? Ibrahim Waziri ya ce, tun wajejen ƙarni na 14 kafin zuwan Turawa mulkin mallaka kenan, akwai Kiristoci a yankin da yanzu ake kira arewacin Najeriya. Dagin Arewa da muke gani a yau, wanda ke zama alamar haɗin kan Arewa, tsohuwar alama ce da kiristocin Afirka ta Arewa suka fara amfani da ita. Makalar da malamin ya wallafa ta ƙara da cewa bincike ya nuna cewa dagin Arewa yana da alaƙa da zargin Celtic wanda kiristoci suke amfani da shi a cikin littattafansu. A cewar wani bincike na Umar Habila ɗan Fulani, dagin Arewa wani burbushin kiristanci ne bayan da Nubiyawa suka yi ƙoƙarin shigar da kiristanci zuwa Arewa a tsakanin shekarun 1512 zuwa 1514. Wani bincike ma dai na Jami'ar Usman Dan Fodiyo Sokoto ya tabbatar da samuwar Kiristanci a yankin Arewa tun kafin zuwan Musulunci da Turawan mulkin mallaka, a cewar makalar malamin. Anya kuwa wannan ne asalin wannan alama? Domin ko Kiristanci bai kai matsayin a kira shi da addinin ƙasa ba a lokacin. To idan haka ne ma, me yasa Hausawa suka ɗauki wannan alama bayan musuluntarsu? Mafi shahararren lamari da ke nuna Kiristanci a ƙasar Hausa shine na al'ummar Isawa, wato mabiya Annabi Isa. Wasu rukuni ne na Hausawa da suka fifita Annabi Isa sama da kowane annabi. Sun shaida cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, amma dai Annabi Isa shine sama da kowane annabi. Sun kira kansu asalin ma'abota littafi, ba sa azumin watan Ramadan, ba sa kuma aiki da hadisi. Wani daga shugabanninsu mai suna Malam Ibrahim hamshakin malami ne da asalin masarautar Zazzau, amma iliminsa ya kai shi har masarautar Kano. Sarkin Kano Usmanu Majeringim ya yarda da gwanintarsa a tafsiri, karatu da fasarar Alkur'ani. Kai har an rawaito sarkin yana furta cewa wannan hakika mai taimakon addini ne, ku je ku tarbe shi. A hanyarsa ta zuwa hajji a birnin Alkahira na Misra, ya ci karo da sabon alkawari fasarar Larabci. Dama kuwa tun can yana mamakin yawan ambaton Annabi Isa a cikin Alkur'ani. Hakan kuma ta sa ya fara wazantar da mabiyansa kan fifita Annabi Isa sama da Annabi Muhammad. Kai har suka ma cire rukuni na ƙarshe na kalmar shahada, wato Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wani babban malami kuma a wannan tafiyar shine Malam Hamza na Tsakuwa da ke Kano. Malam Hamza duk da yana goyon bayan wajibcin biyan zakka, ya jagoranci tawaye kan tilasta biyan kuɗin ƙasa da Kano ta kakaba wa mutane a zamanin da yake fari da yunwa sun addabi Kano. Sarki Usman ya ɗauki matakan ƙara haraji duk da yanayin kuncin rayuwar da ake ciki domin farfaɗo da tattalin arzikin masarautar. Ya linka harajin daga yadda ya gada daga magabacinsa, wato Sarki Ibrahim Dago. A misali, kudin ƙasa daga wuri 1000 ya koma wuri 2500 akan kowane magidanci. Haka kuma an ƙaro wasu nau'o'in na haraje-haraje na kuɗin shuka da kuɗin rafi da kuɗin karofi, kai har ma da kuɗin fito da goron masu sai da bayi.
A sabuwar dokar harajin har da malamai, wanda tun sama da shekaru 400 da suka shuɗe ba sa biyan haraji saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen ilmantar da al'umma. Malam Hamza ya ce sam bai kamata wani musulmi ya biya haraji ba a ƙasar musulmai, tunda ƙasa baki ɗayanta ta Allah ce. Wannan haraji kuma da mahukuntan Kano suka ɗora ya zama tamkar jizya ne wanda kafirai ne kawai suke biya. A shekarar 1846, almajiran Malam Hamza sun yi wa jakadu masu karɓar haraji dukan tsiya kuma suka kora su Kano. Da labarin tawayen malamin ya kai ga Ladima Abdullahi a Kano, nan take bayar da umarnin a kawo duk masu boran a kawo su Kano. Da samun labarin, Malam Hamza ya arci tare da almajirai 15 zuwa yankin Ningi tsakanin masarautar Kano da Bauchi. Saboda ƙwarewarsa a tsibbace-tsibbace, wannan tafiya Malam Hamza akan buzunsa ya yi ta, ya tashi sama, magoya bayansa na biye da shi. Hamza ya ribaci ƙananan ƙabilun yankin ta hanyar nuna musu tsafe-tsafe kala-kala, kamar tayar da matattun ƙadangaru da ɓeraye, tashi sama akan buzu da dai sauransu. Ya samu goyon bayan ƙabilun ƙwarai da gaske. Hakan ta sa suka yi ƙarfi a tsakiyar shekarun 1860 kuma suka addabi Kano da hare-hare. A can Kano, Sarki Abdullahi ya zama sarki da ya gano cewa Malam Ibrahim yana da fahimta ta Isawa, kuma gashi yana tara magoya baya a birni. Nan take aka buƙaci da ya jaddada shahadarsa ta musulunci, wanda kuma ya ƙi hakan, ya kuma kafe akan aƙidarsa. Ai kuwa ba wata sarki ya bada umarnin a tsire shi. Hakan kuwa ya faru ne a shekarar 1867, kuma aka alakanta shi da waɗancan Isawan da suka yi bori a tsakuwa, suka arce zuwa Ningi kuma suka addabi Kano. An damƙo sauran magoya bayan Malam Ibrahim kuma aka gargame su. Wasu kuma suka tsere zuwa Gumal, wasu kuma suka tafi wurin 'yan uwansu a Ningi, wasu kuma suka nufi Zazzau. Isawan Ningi sun ci gaba da addabar daular Usmaniya ta yakar masarautun Kano, Bauchi, Zazzau har zuwa wani lokaci. La'akari da wannan, zai wuya a ce wannan al'umma ta Isawa ita ce ta samar da wannan alama ta dagin arewa, domin kuwa Ahmadu Bello a matsayinsa na ɗa ga daular Usmaniya ta Sokoto ba zai ɗau wannan alama ta wakilci wannan yankin ba, don wasu ma na ganin Sokoton ce ta tilasta lallai sai Sarki Abdullahi ya tsire Malam Ibrahim a bainar jama'a. Haka kuma wannan rukuni na Isawa ba su yi wani tasiri a cikin sauran al'ummun Hausawa ba, da mafi yawan su musulmi ne, hasali ma duk ƙaura suka yi zuwa wasu yankuna na kan iyakar masarautun. Kafin tsire Malam Ibrahim, ya shawarci magoya bayansa da su bar Kano su je su nemi mafaka, kuma lalle akwai wasu farare da su zo su cece su. Farare ma'ana Turawa sun haɗu da Isawa, inda suka yi mamaki da kasantuwar Kiristoci a wannan yankin na arewa. Domin samun cikakken labarin yadda Isawa suka ci gaba da yakar masarautar daular Sokoto, da yadda suka asasa kafa masarautar Ningi, da gumurzun da aka tafka musamman da Kano, kai har ma daga baya aka yi yarjejeniya da su suka shiga yakin basasar Kano, ku biyo mu a shafinmu na YouTube. Cikakken labarin nasu ya kunshi yadda wasu rukuni na Isawa ƙarƙashin jagorancin Bulus Audu suka haɗu da Baturen Mission wato Walter Miller 1913, da kuma yadda aka yi wa Bahaushen Kirista na farko wankan tsarki a Zaria, kai har ma da yadda wata annoba ta addabi garinsu na Gimi har ma ta kusa karar da su. Wannan alamar ta dagin arewa muna iya cewa ta gabaci wannan lamari na Isawa da ya faru, amma dai wasu kuma sun danganta dagin arewa da Yahudawa. Masu wannan hujja suna cewa Yahudawa sun warwatsu ne a yankin Sahara daga wani yanki da ake kira Nubiya, wanda yake tsakanin Sudan da Misira, ƙarƙashin daular Habasha a lokacin. Haka zalika su ma Hausawa daga can suka fito. To wannan Yahudawan su ne Hausawa, ko kuma cuɗanya aka yi a tsakani har aka samu wannan alama ta dagin arewa. Kuma idan haka ne, shin wannan alama tana ɗauke da tarihin na Hausawa a matsayin Yahudawa kafin su musulunta? A cewar Nura Yunusa, mai wannan ra'ayi, a duk cikin al'ummar da Hausawa suka yi mu'amala da ita, ba wadda take amfani da wannan alama mai kama da tambarin arewa kamar Yahudawa da alamar su ta tauraron Dauda. Alamar da suka samu daga hatimin Suleiman, ga wasu nau'o'i ma na hatimin Suleiman. Kuna ganin ba su da alaƙa da dakin arewa? Ku kalli alamun da kyau. Ko dai Hausawa ne saboda zaman su da Yahudawa suka kafi wannan alama, ko kuma dai su ma Yahudawan ne, a cewar malamin. Hujjar ta kara da cewa daga yanki ɗaya Hausawa da Yahudawa nan suka fito, suka biyo ta daular Borno, suka zo yankin nan namu na yammacin Afirka, suka kuma kafa al'ummansu a wurin. Gam da Katar ko kuma gaskiya, tasowar Hausawa daga Habasha da kuma tasowar Yahudawa daga can duk lokaci ɗaya ne, kuma duk wuri ɗaya suka zo.
wato Afirka ta Yamma. A cewar Tariq as-Sudan na Abdurrahman da Abdullahi as-Sa'adi, wata al'umma ta samu daga wani rukuni na Yahudawan Misra wanda suka yi tafiya ta hanyar gwadaben Sahel ta cikin Chadi zuwa Mali. Wannan al'umma ita ce ta Sarki Diya na Kokiya, wanda sunansa kawai aka sani da Zaya al-Yaman, ma'ana tafiyayye daga Yaman. A cewar tatsuniyoyin yankin, Zaya al-Yaman wani mutum ne daga cikin wasu rukuni na Yahudawa da Habashawa suka kwaso daga Yemen a ƙarni na 6. Zaya al-Yaman ya yi tafiyar ne zuwa yammacin Afirka tare da uwansa, inda daga bisani ya kafa wata al'ummar Yahudawa a arewacin Najeriya. Malaman tarihi da masu rawaito samuwar al'ummar Yahuda a wannan yankin namu, ciki har da su Muhammad dan Muhammad al-Idrisi, Ibn Khaldun, Leo Africanus da dai sauransu. Al'umman na Yahuda sun kafa a manyan birane Afirka ta Yamma kamar Gawo, Timbuktu, Agadez, kai har ma da Kano. Hujjar dai ta ci gaba da kawo kamanceceniya da ke tsakanin Hausa da Ibrananci, yaren Yahudawa kenan, kai har ma a zamantakewa. Mun kwatanta kwayoyin halittar Hausawa da na Yahudawa da kuma dogon nazari da bincike kan dangantakar kabilan biyu domin samu amsar shin Hausawa Yahudawa ne? Ku biyo mu a shafinmu na YouTube inda za mu wallafa bidiyon da zai ba ku haske game da lamarin. Kun yarda da hujjojin waɗannan malaman tarihin kan cewa dagin arewa daga Yahudawa ya samo asali? Kuna ganin Hausawa Yahudawa ne suka musulunta? Ko kuma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Hausawa da Yahudawan? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi.